tabbas indai har kace zaka je kasuwa ka sayar to za ku amshe ka kai tunani zance kai abokina ne eh wannan yasa zan saya a wajen ka amma 10,000 gaskiya zan biya eh to shikenan san bado 10,000 to ga 10,000 ka eh ka manta da wannan 5,000 din fa zance to kaga wannan 5,000 din aka san ka mata tare da wannan 10,000 15 kenan ko kenan 7,500 naka 7,500 nawa